والسائلين وفي الرقاب وقام الصلاة وآت الزكاة تجيا زوا إيانا مكسامو دامر بصرا واسبو دا ينا يلوك تشيدو كمو بيانا دا وانا عيوسكو كنسا كما يندا أكا جي أجيا الله تبارك وتعالى ينا غيا ويهودا ما سيو من ذا الله صلى الله عليه وسلم أقول شوا ما والله أنك ولتهم التي كانوا عليها me yasa manzo Allah da yana kallon Baitul Maqdis yanzu ya juya yake kallon wato Ka'aba Allah yake son ya nuna musu cewa imani ba wai kallon Ka'aba bane ko kallon Baitul Maqdis ba shine imani ba imani abinda ake nufi da imani kamar yadda wata rana wani ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mal imani sai manzo Allah ya karanta masa wannan aya abinda wannan aya ta kunsa gabaki daya shine imani cewa kai imani da Allah kai imani da mala'ikunsa kai imani da littafansa kai imani da manzanninsa waɗannan abubuwa sune imani jinsu shine imani to shine Allah tabaraka wa ta'ala ya gwamanya da kuma sauran da'u imana ibadu cewa wal mufuna bi ahadihim iza ahadu muminai sune masu cika alƙawarin da suka yi idan sun yi wannan alƙawarin alƙawari tsakaninsu da Allah alƙawari tsakaninsu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama alƙawari tsakaninsu da ƴan uwansu duk alƙawarin da mutum ya dauka tsakanin shi da Allah na cewa idan ya zo duniya ba zai bauta kowa ba sai Allah idan ya zo duniya ba zai nemi taimakon kowa ba sai Allah idan ya zo duniya ba zai dauki aikin Allah ya baiwa wani Allah tabaraka wa ta'ala ba wannan shine kamar yadda mai kokari yake cewa qayyidu labul abdu bi ikrarin lazi karkana minhu awwalan yunabtidi alƙawarin da kai wa Allah tun farko na cewa in ka zo duniya ba zaka bauta kowa ba sai Allah to wannan alƙawarin shine Allah yake yaban cewa wato kamar yadda wata aya ta ce alladhina yu'minuna bi ahadillahi wa la yanquduna al-mithaq masu cika alƙawarin Allah kuma ba sa warware alƙawari to shine ma'anar al-wafa'u bil ahadi yana daga cikin sifofin mutumin da ba mu'mini ba idan an yi alƙawari da shi ya saba alƙawari da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine alƙawarin da zaka bi shi alƙawarin da zaka so shi alƙawarin nan zaka yi kiyayya da mai kinsa alƙawarin nan zaka yi soyayya da mai sansa
wannan alƙawarin da yi wa manzo Allah biyayya wajibi ne a cika shi, kuma masu cika shi sune masu sifa ta imani, inji Allah tabaraka wataala. Sannan alƙawari tsakaninmu da ƴan uwanmu ya zama da duk wanda ya yi alƙawari da kai zai same ka mai cika alƙawari. Alƙawarin nan na ciniki ne, alƙawarin nan na aure ne, alƙawarin nan na jingina ne, alƙawarin nan na jagoranci ne, na shugabanci ne, in dai kai alƙawarin abu to a same ka mai cika wannan alƙawarin. A same ka mai cika wannan alƙawarin, kar ka zama ka sifatu da sifar munafiki wanda shine in yi alƙawari sai ya saba. Allah ya kiyaye. Sannan wasabirina, Allah tabaraka wa ta'ala ya yi yabo akan masu haƙuri, fil ba'asa'i, a lokacin tsanani, a lokacin talauci, a lokacin babu. Wa'annan Allah tabaraka wa ta'ala domin da samu da rashi da tsanani da talauci duk daga Allah suke, Allah ne yake sako su. To duk abinda karga kamar yadda shehu yake cewa zakanatul aqdaru min malikil mulki fasiyani indi mai sirru wa mai biki, inda duk aqdara daga Allah ne, in ka ga yalwa daga Allah ne, in ka ga tsanani daga Allah ne, in ka ga rashi daga Allah ne, to na yi da hukuncin da Allah ya yi a kaina shine kai haƙuri. Sune wanda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa alladina, wato mutanen da idan musiba ta same su to sai su jure su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanda ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a lokacin da musiba ta same shi, Allah ya ce ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma, Allah zai musu salati ba ma ɗaya ba ba ma biyu ba, salawatu ne ce. Sannan kuma zai musu rahama, kuma zai sakanta musu da haƙurin da suka yi. Duk lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala ya taɓa ka, ba wai baya sani ba ne, yana sani ya taɓa ka don ya ga wani irin mai da martani za ka yi masa, wani irin mai da martani za ka yi masa. In ka mai da martani da haƙuri, sai Allah ya baka ladan masu haƙuri. In ka mai da martani da raki da gajiyawa, shikenan sai abin ma musibar kuma babu lada a cikinta, ka haɗe da musiba kan musiba kenan. To wannan shine abinda bayan Allah suke koyawa almajiransu, yin wa Allah alkunya da yi wa Allah kara duk ran da ya taɓa ka, duk ran da ya taɓa ka. In Allah ya taɓa ka yau, sai ka gode masa. Shi yasa kaga a nan ƙasan muke da karin magana na sufaye, yawancin karin magana Hausawa sufanci ne, cewa ka gode wa Allah ko a bakin kura kake, ka gode wa Allah ko a bakin kura kake. Ma'ana ka ga dai baki irin na kura, ka shiga ciki a ci kuma gode wa Allah. Saboda me? Ai akwai bakin zaki, ba a saka ka ba. Wanda ya saka ka bakin kura ba yadda za a yi haka aka haƙura, da ya ga dama sai ya saka ka bakin zaki. Kuma wata ni'ima bai saka ka jiya ba, sai ya saka ka yau. Da ya ga dama tun jiya sai ka kwana a cikin bakin zaki ko kura. Shi ne ake kissa wani bawa daga cikin bayin Allah, larura ta same shi, an kai shi asibiti, wato ciwon kafa ne, kuma sari ya shiga cikin kafar, har ta kai likitoci sai aka ce ai sai an yanke. Ka ce Allah ga tumalar larurar nan ba sai an yanke kafar nan, ya ce babu laifi a yanke. Sai aka ce to ai ana yin allura ta yanda ba za a jira din yanke ba, ya ce a'a. Ya ce ashe na guje wa imtihanin Allah yake ba, a Allah so yake in jira dadin, saboda haka ku bari in ji. Aka ce a'a ba za ka iya ba, ya ce a'a a banni. Shikenan aka ce to da aka zo an fara gigar kafarsa da zafi ya zafi sai ya suma, da ya suma kafin ya farfado an gama aikin. Yana farfadowa ya gan shi haka, ce ai ka ga shi, sai aka ce da amma abin da kaga sai daga suma, ya ce to alhamdulillah, ya ce ba na suma kaga ina da ladan suma, kuma bayan ladan yanke kafa kuma ina da ladan suma. Bayan kwana biyu asibiti aka dawo da shi gida, ana dawowa da shi gida
iyali da almajirai aka ganshi ba kafa daya sai aka fasa ihu kuma sai kuka yace a me ke faruwa yace duk azo aka zo aka zauna yace me kuke kuka yace da yace da kafa daya ban mun daya yace yanzu mai karfin da ya isa ya zo ina cikin kudin nan ya kwace mun kafa daya ba ku iya komai ba bayan kuma kafa wannan biyu gare ni ba sai ku gode min ba da ya tafi daya ba daya yanda yake da karfin ya kwace dayan da biyu zaga dama sai ya kwata gaba ki da kuma ba yanda za ku yi ai sai ku taya ni godiya kuma ku biyo shekarun da aka yi ya bani ina takawa da biyun nan sai yanzu zo dauki daya da ya ga dama taimakon shekarun sai zo dau biyun gaba ki da kuma sai dai ku kuka ba abin da za ku yi saboda haka sai ku taya ni godiya to wannan shine yanda bayan Allah suke tarbiyantar wato almajiransu na wato yi wa Allah kara a cikin hukuncinsa in Allah ya yi hukunci sai kai mai kara kaga cewa yayi kaza yayi kaza yayi kaza yayi kaza yayi kaza har ma ba za ka iya kirkire mun da Allah ya ba sai ya ce a dan taba ka ita kanta tabawar manzala sallallahu alaihi wasallama yace Allah yana akwai matsayi da daraja a wajen Allah da aikin mumini ba zai iya kai shi wannan matsayin ba zai iya kai shi wannan darajar ba amma Allah tabaraka wa ta'ala sai ce to a jarrabe shi wannan jarrabar da yayi hakuri shikenan sai promotion ya fito saboda in dan aikin sa ne ba zai iya kai wannan sai an dindana masa musibar da zuciya za ta bace to sanan ne in yi hakuri sai a wuce kamar yadda ka san a gwamnati wani aikin sai an tura ka kwas wani promotion din kana dawowa daga kwas sai a ce ai yanzu ya zama kaza saboda yanzu ya je kwas ya dawo to sai Allah ya tura ka kwas ya jarrabe ka kana yin hakuri sai promotion shikenan sai a daga ka ka zama yanzu ka kai daraja iri kaza ka kai matsayi iri kaza amma haka kanin salalin alin sulub kawai to Allah in ya ga dama yana yin haka amma ba da yawa yake yi ba sai ya jarraba sai ya jarraba in ya jarraba aka hakura manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya ce duk mutumin da na dauki masa idanuwa ya hakura bai raki ba bai kai kara ta wurin kowa ba ni ko na mai alƙawarin sakamako da aljanna na masa sakamako da aljanna manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk matar da Allah ya karbi ƴaƴanta guda uku suka mutu ta yi hakuri to sakamakon ta aljanna idan ta je lahira duk laifin da ta je wa Allah Allah zai mata kara da alkunya ce ni ma fa na taba ta ko kyale ta da duk abin da ta yi ta wuce manzo Allah ya ce mai ƴaƴa uku wata ta zaba ta miki ta ce ya rasulullah mai ƴaƴa biyu fa manzo Allah ya ce hadda mai ƴaƴa biyu wata ta zaba ta ce ya rasulullah mai ɗa ɗaya fa manzo Allah ya yi shiru bai amsa mata ta sake cewa ya rasulullah mai ɗa ɗaya fa manzo Allah ya yi shiru bai amsa mata to kaga ana domin wato izamul bala'i girman bala'i yana daidai da girman sakamakon gurgurdan irin bala'in gurgurdan irin sakamakon saboda ka din kai wa Allah hakuri kai mai kara to shi ma Allah zai ma kara a cikin laifukan da kai masa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk mutumin da ya bada ransa saboda Allah aka kashe shi yace to ba zai je lahira Allah ta yi tumbe shi wani laifi Allah zai mai kara ya mai alkunya cewa to me za a ce wa wannan mutumin da ya bada ransa saboda Allah aka kashe shi Allah ya ce to duk abin da ya maku rufe shikenan Allah ya gafarta masa da baki da wadda ra'i da masu yin hakuri lokacin jinya lokacin rashin lafiya lokacin annoba ka yi hakuri manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in annoba ta same ka a gari yi hakuri kar ka fita fitarka ba za ta sa komai ba shine ma'anar hadisin ba wai infection manzo Allah yake nunawa kamar yadda mutane suke nunawa manzo Allah ya ce in kana gari annoba ta faru izamanka karka gudu gudunka ba zai fa'idantar da komai ba kamar yadda zamanka ma ba zai cuce ka da komai ba in Allah ya kaddara annoban nan za ta kashe ka daga nan in za ka gudu bayan duniya sai ta tada kai in Allah ya yarda annoban nan ba za ta kashe ka ba in a gidanka marasa lafiya suke kwana ba abin da zai same ka shi sa manzo Allah ya ce izamanka kama ka wahala kanka in kana waje kar ka shigo
domin karka shigo karka shigo ta same ka kace ai da ma shigowa ta ce imanin ka ya rawrawa izaman ka karka shigo ta same ka ka zaci dama Allah ya kaddara zaka same ku ko kana ciki ko baka ciki to kana shigo sai ka ce ai ka gani wannan saboda ya gari kaza ya kawo mana ita daga gari kaza aka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la adawa wala dayarata babu champi babu kuma wato infection ma'ana abin da ake ce infection na san cuta daga wani ta koma wani daga wani ta koma Allah ne yake raba ta da kanshi ya dau wannan ya disa wannan ya dau wannan ya disa wannan ya dau wannan ya disa wannan yanzu wannan annobar da muke ciki daga kasar da ta faru ma a garin da ta faru a jihar da ta faru har yanzu ta baro mutane suna kuma rayuwarsu kuma Allah bai kaddara da su ba kuma cutar da ta fara a China ta taso ta kashe wani a Nigeria kuma ta baro su a China in ba Allah ba wa zai yi wannan abu kamata a ce sai da ta gama da China sannan ta shigo Europe ta kashe su sannan ta zo Nigeria to ta fara a China kuma ta baro mutane a China kuma ta zo Nigeria ta kashe mutum ai kaga nan za ka gane cewa Allah ke raba ta Allah ke raba ta kan wanda ya zo saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan aya suke nuna mana wasabirina bil ba'sa'i wad-dara'i wad-dara'i da lokacin jinya na rashin lafiya in Allah ya sa ma jiya to kai haƙuri wani abu na raha manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar da aka ce yana yin raha wata rana matarsa nana Aisha radiyallahu ta'ala anha wanda an sani cewa ita yafi kauna yafi so a cikin matansa ta gaba da jinyar rashin lafiya to sai ta yi taraki ni kaina ni zazzabi ni kaina kaza kaza ka fita tun da zuba ka dawo ba kai har dai manzo Allah ce haba Aisha yanzu bai ishe ki ba rashin lafiyar nan dai ko kashe ki ta yi ni zan miki sallah kin mutu kina matata kuma ni in miki sallah ta ce kuma a auri wata a sa a ɗaki na ba an gama mun sallah ai wata za a auruwa wato wannan shi ne babban rashin lafiya a ce yau ba ta tare da shi wata ce tare da shi shi ne abu amma mazala ya ce in ma mutu kika yi ba ni zan miki sallah ba kuma ne miki sallah kin mutu kina matata wannan bai ishe ki da rashin lafiyar nan gayar abin da ta miki dai ta kashe ki to in ta kashe ki dai ai ni zan miki sallah kuma kin mutu kina matata tace kuma ka aure wata ka sa a ɗaki na ba to saboda haka an kuso duk lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala ya jarrabe ka to karkai tunda Allah ya sifata dan adam iza masu sharu jazu'an ma'ana mutum ne mai raki wayyo Allah wayyo kaza kaza wayyo kaza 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 wai kullu yau idan mutum aka je ba kasuwa yau yanda muka bude shagunan mu haka bakwai jiya ma yanda muka bude shagunan mu haka yau kasuwa kaza kaza amma ran da ya samu 1000 ya kai shiru ba mutum zaka ga kai yau kasuwa 50,000 na samu a in wani ma yaje ya fada to in gaya ma ya gaya ma ya daina gaya ma daga nan a laki dai kara dai za ka yi Allah amma godiya to shiru ba mutumin zaka ga kai yau na samu kudi fa a wannan sirri ne wannan sirri ne amma irin da bai samu ba to rannan Allah sai ya gaji da kai kara an kai kara Allah wajen wani an kai kara Allah wajen wani Allah yana so duk sunna ya jarrabe mu dinga hakuri sai ba mu ladan hakuri kuma sai yayi mana wato duk musiba manzo Allah ya ce duk abinda zai munana wa mumini bala'i ne duk abinda zai munana wa mumini bala'i ne saboda haka yi tarjihi akai fitila ce ta mutu manzo Allah ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un nana Aisha ce ya rasulullah wannan fitila ce kawai ta mutu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai kullu ma asa almu'min duk abin da ya munana wa mu'mini yace wannan ai musiba ne bala'i ne to balantana ce cutuka yau wani ya mutu gobe wani an kashi asibiti yau wani ya mutu gobe wani an kashi asibiti kaga ba abin da ya kamata mu yi sai mu ta daruri a wajen Allah muna neman ya yafe mana domin zunubin mu ne ya jawo mana wannan Allah ya ce in duk kuka ga musiba to kuka jawo kanku
don ma ina yin afuwa akan wasu abubuwa ne. Wasabirina fil ba'as wadarra'i wahinal ba'as, wahinal ba'as da masu haƙuri lokacin yaƙi, lokacin yaƙi ga kaga makiya yanzu nan za a fara mutuwa kuma ba san wa zai fara mutuwa ba, to ya zama na ba fargaba a zuciyarka, babu tsoro a zuciyarka, babu karaya, kana da ƙarfin zuciya, kana ganin cewa wato a kul hatta rabbasuna bina illa ihdal husni, ba abinda zai samu, duk abinda ya samu ɗayan abu biyu ne, ko a kashe ka kai shahada ko a kashe shi kai nasara, saboda haka baka da asara a cikin biyun gabaki ɗaya, baka da asara a cikin biyun gabaki ɗaya, ba gudu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk mutumin da aka kashe a wajen yaƙi ba gudu ya je yi ba, ba wato tsorata ya yi ba, a an kashe shi yana yaƙin nan saboda ɗaukar addinin Allah, manzo Allah ya ce daga nan aljanna zai wuce. Babu maganar filin mahashar, babu maganar barzak, ba daga nan aljanna zai wuce kawai. Wani saurayi ya ce ya Rasulullahi yanzu ba abinda ya rage min shiga aljanna sai mutanen can su kashe ni, ya ce abinda ya rage ma kenan kawai. Yana cin dabino ya jefa da dabinan ya fada kama yaki ya aka kashe shi, to shine hakuri a lokacin yaki. Allah ya ce duk wannan ne suna daga cikin sifofi na mumini wanda birru gabaki ɗaya take magana akan su. Allah sai ya ce ulaika alladhina sadaku, masu wa'innan ɗabi'u da Allah ya siffata tun daga man amana billahi din nan har ya zuwa nan, Allah ya ce wa'innan su ne masu gaskiya a cikin imaninsu, su ne masu gaskiya a cikin da'a da bin Allah. Wa ulaika humul muttaquna, wa'innan su ne masu jin tsoron sabawa Allah tabaraka wa ta'ala. Ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatl al hurr bil hurr, al hurr bil hurr wal 'abd bil 'abd wal untha bil untha, faman 'ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi bi ihsan, ذلك تخفيف من ربكم ورحمة فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. الله تبارك وتعالى يتي يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى. الله تبارك وتعالى ينقيا من يتي ياكم مني kutiba alaikum, ma'ana kutiba alaikum din nan ai furida alaikum ko wujiba alaikum, an wajabta muku, an fallanta muku, duk ma'anar kutiba ne. Kamar ya walizina amanu kutiba alaikum siyam kama kutiba alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, kama ya walizina amanu kutiba alaikum za hadar ahadukum mautu in taraka khaira, duk wa'annan bi ma'ana furida alaikum ne, ma'ana Allah ya wajabta mana alkisasu, yin kisasi fil katla a cikin kisa, a cikin waɗanda aka kashe. A wata ayar da zamu ji nan gaba Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa walakum fil kisasi hayat, akwai hikimar zaman lafiya da ci gaba da rayuwa in dai ana yin kisasi. In dai mutum ya yarda in ya kashe wani, kashe shi za a yi, to ko dan ya rayu ya ba wani ya rayu. Yau in wani ya kashe wani aka kashe shi, shi ma gobe wani ya kashe wani shi ma aka kashe shi, to mutum zai tabbatar da cewa in yana son ya rayu ya ba wani ma ya rayu. Shi yasa ana ganin kaman an yi asara wa da mai kisan da wanda aka kashe, an yi asara biyu kenan. Allah ya ce to wannan asara ita ta jawo kuma dubbunai su rayu, amma in ba kisasi mutum ɗaya sai ya kashe mutum dubu ya koma gida ya kwanciyar sa, kuma gobe ya dawo ya kashe 100, gobe ya dawo ya kashe 50, da tunda ya kashe mutum ɗaya an kashe shi da shikenan dubun nan da sun rayu. Shi yasa wata aya Allah tabaraka wataala yake cewa duk wanda ya kashe rai ɗaya, to wannan daidai yake da wanda ya kashe duniya ma gabaki ɗaya. Wato ita wannan aya ta zo ta yi bayanin matsaya ta shari'ar musulunci akan maganar kisasi.
Yahudawa su suna yin kisasi amma ba su abuwa, duk wanda ya kashe wani kawai a kashe shi. Su kuma kiristoci ba sa kisasi sai dai su abuwa kawai, in mutum ya kashe wani ba za a kashe shi ba sai dai ba da diya. Su kuma a Yahudawa kuma kisasin nasu sai zama da akwai zalunci, wanda irin shi mushrikan Makka su ma suka ara, suna yin kisasi amma da sharadi idan manya ne tsaka junansu, amma idan babban mutum ya kashe karami ba za a kashe shoshi, ai ba a kashe wulakanta babban mutum dan ya kashe wulakantaccen mutum, mai kudin ya kashe talaka ba za a kashe mai kudi ba, dan manyan mutane dan ya je ya kashe dan talakawa ba za a kashe shi ba. Su haka mushrikan Makka suke, sai Yahudawa ma suka ga wannan ma ai ya kamata, sun wa abe kamata jinin su ya zama iri daya ba, bai kamata ba. To shi yasa Allah tabaraka manzala sallallahu alaihi wasallam yana ce farkon abin da ya fara halaka Yahudawa, idan babban mutum yayi sata a cikin su sai su kyale shi, amma in karami yayi sai su yanke mu haka, in karami yayi sai su yanke mu. Manzala ce to ni addini na ba wannan, akwai wato tatakafa udimaul muslimi, jinin musulmi daidai yake, ai ta tasawa yana yin daidai komai, matsayinka ka taɓa wanda ba kowa ba to za ka kashe shi, kai ma za a kashe ka. Shi yasa sai aka fara nuna misali akan Usama ɗan lelen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda manzo Allah yake lele gaji da shi, duk inda manzo Allah za shi yana goye da shi a bayansa. Duk wata magana da aka kasa gaya manzo Allah, an ce Usama je ka gaya mai kaza, zai je tashe shi yana bacci ce kaza kaza, saboda matsayin Usama ya je ya kashe wani mutumin manzo Allah ma bai taba ganin sa ba, bai san shi ba, a ƙauye mutumin ƙauye, a ƙauye Usama ya je ya kashe wani mutum, amma da aka zo aka gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah ya ce Usama ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah, ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah, yace alhaddu ala zahirika, yace dole musa maka haddi in kashe ka kai ma. Manzo Allah ya ce a kawo takobi ka duba wancan mutum, ka duba matsayin Usama, amma manzo Allah zai kashe Usama da wani ba kauyen da ko Madina bai taba zuwa ba, ba a ma ganshi ba, saboda mai tatakafa udumaul muslimina, jinin musulmi martabar shi daya, matsayinsa daya, da babba da karami babu bambanci, idan babba ya taba karami haka za a taba shi shi ba, ba kamar yanda Yahuda suke ba, ba kamar yanda Nasara suke ba, ba kamar yanda mushrikan Makka suke ba. Shi yasa yace kutuba alaikumul kisasu, ku kisasin ku ga yanda yake, ba irin na Yahudawa bane, ba irin na Nasara bane, ba irin na mushrikai bane. Allah yace alhurru bil hurri wal abdu bil abdi wal unsa bil unsa. Malamai suka ce domin kasa alqur'ani wani sa'in in ba lakantar shi kai daga wajen malaman ka ba, idan kai kadai zaka dauka ka kama fasarawa to za a iya samun dirkaniya, ba za ka iya gane sirrin wato manhaji na alqur'ani ba, amma in ka je a wajen malaman ka to kai ma sai ka fada wa na kasa da kai, kuma abin sai ya zama daidai. Alhurru bil hurri, wannan tana maganar bayanin kisasi ne, ba tana maganar hasuru bane akan kisasin, cewa ba a kashe ɗa sai ya kashe ɗa, ba a kashe bawa sai ya kashe bawa, ba a kashe mace sai ta kashe mace, ba haka fasara take. Ai an jinna na fasara ku, ba a kashe ɗa sai ya kashe ɗa, ba a kashe bawa sai ya kashe bawa, ba a kashe mace sai ta kashe mace, a'a fasara yana take mu a Hausa, ana kashe ɗa in ya kashe ɗa, ana kashe bawa in ya kashe bawa, ana kashe mace in ta kashe mace. An gane bambanci a nan? Misali in ka ce ba a kashe mace wa unsabil, ba a kashe mace sai ta kashe mace, to in ta kashe namiji ba, kaga waccan fasara taka ta nuna ba za a kashe ta ba, domin ba a kashe mace sai ta kashe mace, to in ta kashe namiji ba,
kai da kanka zaka ce a to ta ciwo oba wal abd bil abd ba a kashe bawa sai ya kashe bawa to sai ya kashe da kai kuma ka ce ba a kashe bawa sai ya kashe bawa to sai ya kashe da kuma kaga ashe basara ana kashe bawa in ya kashe bawa shine ma'anarta bayanin kutuba alaikum alqisas ne ake bayani ne ake ba hasr bane ake na cewa sai an yi haka sannan za a yi haka bayani ne ake domin wannan ba irin sharru man qabla la man kutuna alaybiya annan nafsu bin nafsi wal ayn bil ayn wannan sharru man qabla na yahuda wannan Allah tabaraka taala yana bayanin namu shari'an ne yanda ta mu take anan a cikin shari'ar musulunci cewa ana kashe da in ya kashe da ana kashe bawa in ya kashe bawa ana kashe mace in ta kashe mace wa bayyanatu sunnatu domin sunnar manzala sallallahu alaihi wasallama ta yi bayani annal zakara cewa namiji yi kutalu biha idan namiji ya kashe mace za a kashe shi kamar yadda ita ma in ta kashe namiji za a kashe ta ba za a ce jinin namiji ya fi jinin mace ba a idan namiji ya kashe mace sunnar manzala ta tabbatar da ana kashe namiji in ya kashe mace haka idan mace ta kashe namiji wa annahu tutabaru masalatu fi din kuma ana yin masala a cikin addini domin kutuba alaikum Allah ya ce kumu minai kumu minai saboda haka idan musulmi ya kashe kafiri ba za a kashe shi ba idan musulmi ya kashe kafiri ana itibarin masala sai dai su biya diya sai dai a biya diya kamar yadda ayi gaba za ta zo ce mana bayani ta cikin sura Maida fala yaqtul muslimu ba za a kashe musulmi walau abdan ko bawa ne bi kafirin dan ya kashe kafiri walau gurran ko da ne saboda kimar jinin su ba daya bane kimar jinin musulmi Allah ya ce wal abdu mu'minun khairun min mushriki bawa mu'mini ya fada mushriki walau a ce komai kasaitarsa ko waye shi bawa musulmi ya fi shi faman ufiya lahu wanda aka yi masa afwa to ko yanzu inda shari'a mu take muna isasi kuma muna afwa take isasin wa man ufiya lahu min aqi shay'un wanda aka yi masa afwa daga jinin dan uwansa wanda aka kashe bi an taraka al-isas shine aka ce mu ba ma san isasi ba ma san isasi ba ma bukatar isasi to mu diya muke son ya bamu diya zai ba to Allah ya ce to in haka ne fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi bil ihsan duk lokacin da aka kawo kara ma'abuta jini suka kawo kara wannan shi ya kashe dan uwanmu ina sheda ga sheda ga sheda a gaban mu yayi mai kaza yayi mai kaza yayi mai kaza sheda ta tabbata a gaban kotu shi to shikenan alƙali zai ce to shari'a ta ba ku dama ɗayan biyu ko dai a yi muku kisasi a kashe shi irin yanda ya kashe dan uwanku ko kuma a yi ƙimar dan uwanku diyyar ya biya ku wanne kuke so sun suka ga cewa kai mu gani wannan yana yawo a rayuwa a duniya yana tuna mana dan uwanmu wanda shi ma mu ga babu shi a kashe shi kawai to shikenan shari'a ta ce ba wata magana yanda hanyar da ya bi ya kashe wancan haka za a bi a kashe shi in zuwa ya danne shi ya dau dutse ya dinga kwankwatsawa a kansa har sai da ya mutu shi ma haka za a yi masa in adda ya sa ya sare shi haka za a yi idan bindiga ya sa ya harbe shi ma haka za a yi kuma koda wato an samu bambanci tsakanin wance misali hannunsa ya sare da ya sare hannunsa ya tafi gida an kashe asibiti bayan kwana biyu ya mutu ba za a kawo a kashe shi shi ma hannunsa za a sare a saurara kwana biyu a gani idan bai mutu sai a zo a sare makai sai a haɗa mu sai a sare mai hannunsa a jira in wuta ya tura shi sai an gaza shi cikin wuta
yayi jiya, in aka ga ya tashi sai a zo a sare Makka, in wutar ta kashe shi shikenan. Saboda me shine kisasin, hanyar da ya bi ya kashe wancan shine hanyar da za a bi shi ma a kashe shi. Wannan Allah yana yin wannan ne don mu zauna lafiya. Da zarar mutane sun fahimci gwamnati a tsaye take akan wannan irin kisan ta sai na warda Allah ta'ala cewa ba daga kafa idan wani ya kashe wani. Idan an kawo sai na warda Allah ta'ala an karan mutum goma a Yaman sun tare sun kashe mutum daya, yace duk ku kashe su, duk su goma a kashe su. Aka ce yanzu a kashe mutum goma dan sun kashe mutum daya, yace wallahi in duk mutanen Sana'a suka kashe mutumin nan sai na kashe su, ba goma ba, mutum 100 ma sai a kashe da mutum daya, inda dukkan su sun bada gudunmawa wajen kashe shi gabaki daya a kashe su, ba asara akai ba, sannan ne ba aka ci riba, domin sannan ne sauran da aka rage a duniya za su zauna lafiya. In mutum goma suka haɗu suka kashe mutum daya, to su ma a kashe su. Kuma in dai an tabbatar da yanda aka yi cewa hakikatan haka ya kashe shi, to shi ma a kashe shi. To shine, to idan kuwa an ce a bada diya, malamai suka ce diya ba ta isasi baya rabuwa, diya tana rabuwa. Idan wato waliyan mamacin nan su su biyar ne, sai suka zo sai suka ce muri a kashe shi, wasu suka ce a bada diya, a bada diya, abinda aka bada sai a taimaki iyalin sa da shi, ma yanzu in shi kun kashe shi kuma iyalin su za su shiga cikin yanayi, a muru da sai yan uwan suka rabu biyu. To in sun rabu biyu kisasi baya rabuwa biyu, sai a haƙuƙurtar da waɗanda ba su yarda ba, ko haƙura a bada diya tunda yan uwan sun ce a bada diya, domin kisasi ba a raba shi. Amma da diyar ce wani ya ce a ni a kyakkyawan fahimta ta kuskure ya sa ya kashe shi, saboda haka ni ko diyar ma ba na bukata na yabe masa, to sai a raba diyar, iyaka san shi shine aka yabe, amma saura ya biya waɗanda ba su yabe ba, tunda diyar ita tana rabuwa amma kisasi baya rabuwa, sai a raba iya rabansa shikenan sai a yabe masa. To abin da za a yi kenan. To sannan in an tashi shi Allah ya ce fattiba'un bil ma'ruf, diyan nan kar a matsa a ciki, ba rana ɗaya ake bayarwa ba, ba a wata ɗaya ake bayarwa ba, sai a duba sana'arsa, a duba jarinsa, a duba ƙarfin arzikinsa, a ga nawa ya kamata ya biya, shekara nawa zai ɗauka yana biya. Domin annabi sallallahu alaihi wasallama a hajjinsa ta wada'i ta bankwana ya yi magana diya, ya yi magana yanda za a biya diya, cewa diyan nan kala biyu ce, akwai diya mugallaza, akwai diya mukaffafa, akwai diyar da za a gane cewa a cikin kisan akwai ta'addanci, a cikin kisan akwai yaudara, abokinsa ne ya amince da shi ya ce zo ka raka ni unguwa, suka tafi sai suka shiga daji ya turmushe shi ya yanka shi, kaga akwai yaudara a cikin wannan. Akwai kisan da za a ga cewa kawai shedan ne ya fuzge shi, fusata ce kawai ya mawari abin da ke kusa da shi, kawai aka dace akwai wani makami kawai ya maka masa, to wannan za a ga cewa haɗifiyar fushinsa ce ta fuzge shi, ba irin wanda ya tafi da shi daji ya amince masa ya je, ko kuma ya zo da shi gidansa ya kwana a cikin gidansa kuma ya yanka shi a cikin gidan, ba irin wannan. Malamai ana duba irin wannan, shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce raƙumi 100 shine diyar mutum, ba da raƙumi 100 shine diyar mutum an kashe, sawa'in yaro ne ko babba ne, mace ne ko namiji, in dai ba bawa ba ne, shi bawa wannan kudin shi kawai za a yi. To tunda an ce raƙumi 100, manzo Allah ya ce idan wato ta ganganci ce, ta wauta ce, ta yaudara ce, to a gallaza masa raƙuman nan a kasa su, ba iri ɗaya ba kawai raƙuman zai bada, cikin raƙuman manzo Allah ya ce akwai awara 40 khalifatan, ya ce 40 khalifatan, ya bada guda 40 khalifa, ma'ana khalifa manzo Allah sai ya fassara sai ya ce fi buduniha auladuha,
ma'ana sai ya bada laƙumi 40 masu ciki, ka san tsada wannan da kudin su daban, sai ya bada 40 masu ciki, saura kuma sai ya bada amali namiji in garman a wato laƙumi shi zai bada. To wannan laƙumin guda 100 da za a bada sawa'un mugallazi ne ko wa mugallazai bane, to za a raba shi ne akan danginsa. Duk wanda inda shi aka kashe zuwa zuwa su yi tsaye-tsaye, to su ne danginsa, su za a tara a ce a shekara nawa za ku kawo mana laƙumi 100, a duba jarinsu, a duba in yanzu ne kuɗi ne ba laƙumi, kowane laƙumi ɗaya nawa za a sai da shi, ya kai 150 ko 200, to 200 sau 100 kaga miliyan nawa kenan, to miliyan 10 za a ce to duk ma'aikata ne malaman makaranta ne da yi ɗan kasuwa ne jarukan su, sai a ce nawa za ku haɗa. A dai Allah ya ce fattiba'un bi ma'rufin, a bi su tare da kyautata musu kar a matsanta musu, sai a ce abinda za a yi miliyan 10 duk shekara ku haɗo miliyan 1 da mai noma a cikinku, da mai salari a cikinku, da mai tebur a cikinku, duk yanda za a yi shekara ku haɗo miliyan 1. Allah saboda wata hikima, ƙaninku ne ko wanku ne ko ɗanku ne je kaso wani mutum, yanzu duk cinikinku duk nomanku za ku dinga haɗa, gashi kuna kallo duk shekara sai kun kai wani gida miliyan 1, sai kun shekara 10 kuna ba su miliyan. Yanzu wannan yara ku ji an ce ga yacin ya ɗau gora ya bone a guje, kafin polis su kamo shi ai ku za ku kamo shi, kuma kafin kotu ta ɗaure shi ku za ku ɗaure shi, tun da shekara 10 za ku kuna wahala da laifinsa. Ba ku gama ma wannan ba zai je yi wani, Allah ya ce shari'a ta ce danginsa su biya, kuma a ɗaga musu iya shekaru don an ce miliyan 10 to sai dai a sai da su a shekara ɗaya ko a wata ɗaya za su bada, sai aka ce su baya a shekara 10. Shi ne fattiba'un bi ma'rufin, shi kuma a ɓangarensa wa'ada'un ilaihi bi ihsan, mai biyan nan ya zama da zai dinga biya a hankali ba tare da ya ɗaga alkawari ba, ba tare da kada ya zama da wannan watan ne na biyan kuma ba a biya ba. Allah ya ce a kowa ya mutunta a tsakaninsa, shi tunda an yafe masa zai biya diya to ya dinga kawo, su kuma masu karɓar nan kasu dinga takura su ce sai a shekara ɗaya zai biya ko a shekara biyu zai biya, ko kuma a wata asara ba ta faɗa masa a ce ai ban wurin mu don asara kawai ga kuɗi. Allah ya ce to duk junan a dinga kyautata wa juna a cikin wannan. Zalika takfifun min rabbikum, wannan sauƙaƙawa ne daga ubangijinku tabaraka wa ta'ala, wa rahmatun da kuma rahama ta da ku ta yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya yalwata a cikin wannan bai bar irin na Yahudawa ba ko irin na Nasara. Amma ni ita da wanda ya yi zalunci kuwa ba da zalika bayan wannan abin da aka fara wa azabun alim, azaba mai radadi ai mulumu abin sa'a radadi a gidan lahira ta tabbata a kansa, shine Allah tabaraka wa ta'ala ke gaya mana cewa wanda duk ya kashe mumini mutum amidin ba shi za a wuce hannun khalidan biya, wanda duk ya kashe mumini da gangan sakamakon sa wuce jahannam, kuma Allah ya fushi da shi, kuma Allah ya tare da masa azaba ba sa wulakanci. Allah ke yi to alhamdulillah za mu kwana nan sai Allah ya tabbata insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.